yanzu masu mashin ɗin ba su ƙara su ba. Ya ina ga ɗaukar yarinyar nan ko zami a faɗa min gurin ita mu zama asibiti. Gaskiya kuma kaga alama da yarinyar ne a auta ce. Ya kamata sai ya san me za a yi. Gaskiya. Amma ka san me? Abin yi ka je ka ɗauko yarinyar mu muna nan za mu tarbi mu. Dan Allah ku yi gaggawa. Sorry baka da matsala. Ba matsala. Kai maza dan Allah ka dawo ta saboda na ga yarinyar nan sai aman jini take. Mai gida asibitin Murtala. Nawa sa kai mu? Asibitin Murtala? Ko ga za a samu alƙali a wannan Kai, kuno ne? Mu huɗu ne. Amma mu uku ne yarinya ɗaya ce ba ta da lafiya za mu kai ta asibiti. Oke, to nawa za ku bayar? Ai kai za ka faɗa mana nawa zan baka. ko ga one five. A tuna ran lafiya ce kuma wanke kawai. To ba matsala. Bara mu je mu fito da yarinya, bara mu fito da yarinya. To yake nan. Agimse, Dabo dabo ne ko lago lago. akapta, agimse, Dabo dabo ne ko lago lago. akapta, agimse, Dabo dabo ne ko lago lago. akapta, agimse, Dabo dabo ne ko lago lago. dabo dabo, dabo da lago lago. Mu sauri mana. Wai Direba! direba za ta hege, za ta mutu. Wayo autan mu, autan mu, autan mu. Wai ba kiran ka ake ba? Ka kira nan Allah. Bayya. Ina ma wancan abin ne ya saka ga wannan. Serima.